ita kuma duniya saboda sharri irin nata, ita kuma in za ta ja hankalinka abunda yake faruwa yau da gobe za ta nuna ma, ita kuma ba za ta nuna maka yadda ta zai zo ba. Shi yasa duk wanda ya jahilci addini to fantamawan duniyan kawai yake gani. Idan ba haka ba, wanda ya shekara 55 zuwa shekara 60 a haɗa baki da shi a hukumance a yi dil don ya je ya gina gida, saura kwana nawa zai ya gida. Wadda ya shekara 60 ya saci kudin al'umma ya je ya gina gida ko ya yi gona ko ya yi wani abu, bai rabkana ba? Ya rabkana. Ai wallahi wannan gidan ya laɓoi yadda ka san gyangyaɗi da ka yi a ciki sai ka wuce. Innahum yarawnahu ba'ida. Allah ya ce ku kuna ganin abun kamar da nisa wa narahu qariba. Allah ya ce mu kuma muna ganin abun ya zo dab da dab. Jama'a mun fahimta? To sata ce za a yi a gwamnatance, a yi satan, sai ka samu wadda suka hada dil din satan duk kowa ya haura shekara 50. Kaga ai basira ta bata. Wadda ya yi haka yana tuna yadda ƙarshen al'amari zai zo, baya tunawa. To kullum kazam mai tunanin yadda ƙarshe zai kasance. Wani ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam, a cikin mu'minai ayyul mu'minina akyas, a cikin mu'minai wa yafi hankali da wayo da basira. فقال صلوات الله وسلامه عليه أكثرهم للموت ذكرا وأحسنهم لما بعده استعدادا. النبي يتي ود يفي يوان تنا متوا، ود يفي كوا هنكلي إن جاء النبي ود يفي يوان تنا متوا باشي بني تنا كرشنكا شينا تنا كرشنكا. in zaka tuna mutuwa kamar kana tuna randa zaka bar duniya. Kuma a waɗannan awa 24 da muke yi duk daren daɗewa, akwai awa 24 da za a raba maka, rabi illa raba ne kayi a duniya, za ka karasa sauran a kabari ne. Idan alhamis ne, akwai alhamis ɗin da za ta zo, ko farkonta ko ƙarshenta kayi farkon a duniya, ƙarshen alhamis ɗin za a ƙare kana barzahu. Haka ne duk waɗannan sallolin da muke yi, akwai sallar da ko azhar ko la'asar ko magariba za ka yi ta a duniya, wata magariba da isha a yi kana kwanci a kabari, ko a yi magariba da isha da kai, a yi asuba da kai, azhar da la'asar a yi kana kwanci a kabari. Haka ne ko ba haka ba ne?